a malama yanzu a ce bikinki ya rage saura sati 2 daidai sai kuma a zo a ce wata ta zo tana son wannan mijin da zaki aura za ta baki 200 miliyan naira miliyan 200. Me ra'ayinki kike ganin zaki yadda ko kuwa ba zaki yadda ba? Gaskiya ba zan yadda ba. Dan Allah malam a tattara maganar nan a rufe ta, maganar aure babu ita wallahi. Kai miliyan 200 ba? Wallahi ba zan yadda ba saboda soyayya ta tafi wannan kuɗin. Okay, so masu kallo da sauraro kuna ji ba za ta yadda ba saboda soyayyanta ya fi darajar naira miliyan 200. Ya? A wallahi baki san halin da kasar nan take ciki ba. Idan kai ne ko kuma ke ce ya zaki ku sa mana a comment section amma fa kar ku manta kebura bala'i ne ba ma kama a ƙasar mu Najeriya.